Assalamu alaikum, kuna tare da Arewa FS team. Yau insha Allahu karatun da zamu shi ne akan MetaTrader. So akwai platform da yawa da ake amfani da su wajen trading forex. Suna nan da yawa amma mun zaba yin amfani da MetaTrader saboda ita ce yawancin traders suke amfani da ita kuma tafi sauki wajen yin mu'amala ta shi wannan kasuwancin. Misali akwai su AvaTrade, akwai su WebTrader, akwai su PF Market, akwai su CMC Market, da suna nan dai da yawa wanda mutum zai iya shiga yayin trading din sa da su. Amma dai gaskiya MetaTrader ta fi sauƙin amfani kuma mafi yawanci da an fi amfani da ita. Shi yasa muka ce to bari sai mu yi lesson din mu duka akan ta. So ba tare da bata lokaci ba magani abinda zamu fara da shi shine bude demo account. So kamar yadda muka nuna ita wannan app din muka ce kowa ya je download in ya bude za ta bude masa a haka, ko kuma za ka ga ta dan bude tana dan yin wani searching haka tana cewa open new demo account, in ta gama za ta bude maka nan. To wannan account din da suka bude a ciki za ku ga akwai $100,000 a ciki, to ba da shi za mu yi amfani ba. Za mu je za mu bude demo din da yake karkashin broker ne. So da farko mutum zai zo ya shiga option din da yake saman nan, ga wani option nan haka za ka danna shi. So in ka danna zai kawo maka nan gurin, sai ka danna manage account gashi nan. In ka shiga zai nuna maka duk account din da yake kan MetaTrader dinka. So sai ka zo ka danna kan wannan plus din, kun ganta. So sai ka danna kanta, sai ka shiga open demo account. In ka shiga nan sai ka shiga gurin da ake yin search. Bari mu gani, bari mu yi amfani da ta IC Market. IC Market demo 1, sai ka shiga na farkon nan. In ka shiga zai kawo ma nan, sai ka rubuta na farko, za ka rubuta sunanka misali number waya, email address. Ok, in ka gama rubuta nan gurin sai ka zo account type din nan, sai ka shiga ciki, sai ka zaba na biyu, shine za ka ga mai USD a gaba. Sai ka zabe shi leverage ka basha 1:5, sai gurin deposit ka shiga ka canja shi ka mai da shi 3000. So da kai haka ka gama cike-ciken nan gurin sai ka danna create account din nan. Za ka dan jira gashi nan ya riga ya bude maka, so sai ka yi za ka yi screenshot ka ajiye saboda koda za ka yi amfani da shi a wani MetaTrader din ko ka goge wannan kana so ka dawo da wannan account din, za ka iya kwakwafar login ɗinka da kuma password ɗinka. So sai ka danna nan, za ka dan jira yayi searching. So kun ga nan ya riga ya bude kenan, gashi nan duk currencies ɗin da suka kawo mana. Za ku ga akwai AUD, USD, Euro, USD, GBP, USD, gasu nan dai da yawa. To in ba su kawo maka duka ba, za ka zo ka danna kan wannan plus ɗin. Gata nan za ka shiga, sai ka shiga, dama mun yi magana akan major da minor, to kun ga sun ma kawo su a nan. Sai ka shiga, sai ka ringa duk wanda ka danna shi. In ka danna misali yana haka nan, sai ka danna kan forex major ɗin nan. Za ka ga sun kawo masu, ga su nan ragowar major ɗin da muke da su. Kowane sai ka danna kan shi, kana danna za ka ga ya ɓace daga gurin, to ya koma can kenan. Sai ka daddanna duk ka fito da su, sai ka shiga minor su ma. Duk sai ka daddanna, ka daddanna su haka. Muna da currencies da yawa, duk sai ka zo ka fito da su. So ka fito da wanda kake so, in kuma za ka goggoge wasu ne baka buƙatar su yawa haka. Misali kana son kwaya huɗu ne ko biyar, saboda ka gama fahimtar su, zan sai ka zo ka ƙara adin ɗin wasu. To sai ka zo ka shiga kan wannan gurin fensir ɗin nan. Gashi nan in ka shiga ga wani kwandon shara nan, sai ka danna shi, sai ka zo ka yi selectin na wanda kake so ka goge. Misali AUD card, AUD CHF, AUD GPY, AUD NSD, duka dai duk wanda baka son shi sai ka zo ka yi selectin nasu. Duk sai ka yi select, sai ka danna kan wannan kwandon sharan, kana dannawa ya goge kenan. Kun gani yanzu duk na goge su, ya zama iya Euro USD ne a kai. So ta haka ake biya fito da fiyoyi din. Ok, yanzu sai magana na biyu shine yanda ake canja yawa. So nan gurin shine gurin da zai fito ma da currency ɗinka, course kenan. Nan na farkon nan kenan shine wannan. Na biyu wannan kenan, zai nuna ma kan chart ne yanayin yanda price ne yake juyawa a kasuwa. Sai ka danna shi,
wannan duk ba mu bukata su zamu zuwa karatu na gaba za a yi magana akan shi mubin average da Sara Isa din nan da waye su amma tun da yanzu ba maganar su muke ba duk bar mu goge su okay so nan shine chat yanayin yanda kasuwar take gudana kenan a halin yanzu shine gurin nan number 2 din nan sai kuma nan na tsakiya number 3 din nan shine gurin account din ka kaga account din akwai dala 3000 a ciki so sinan gurin history nan shine zai baka duk trade din da ka shiga misali na shiga one trade na rifi zai fito ma da rana da lokacin da ka shiga duk da history na abin tun daga ranar da ka bude shi in ka danna nan zai gashi nan nan na iya ranar yau ne maybe ina so in ga trade din da ne a satin nan gaba daya sai ka danna last week so zai fito ma da duk trade din da kai a wannan satin mana month ne mana wata uku ne sai ka zo ka danna in kuma kana son ka duba iya na kwana biyu ne to sai ka zo ka danna wannan custom period din sai ka shiga in ka shiga sai ka zaba rana misali yau na wata ne okay 27 sai nake so in ga history na trade dina daga kan 25 zuwa yau from 25 August gani na sama shine from daga ranan da ya fara sai kuma na kasan shine zuwa ranan yau so kaga na zaba daga 25 August zuwa yau 27 August in ka zaba date din kawai sai ka danna don to anan zai fito min da history din da nayi na abun nan na trade din da nayi daga 25 zuwa yau so shine dai sai kuma nan shi kuma nan gurin yana kawo news ne haka so amma akwai hanyoyin da ake bi a gaggano news haka ba lalle sai ta nan kana dubo wannan ba so shine in kana son ka goge su zaka danna content share nan shi ma kai selecting ya goge masu so wannan dai shine bari mu dawo kan chat so wannan me yake nufi na farkon nan wannan cross din wannan kamar yana nufin auna farashi ne haka in ka dauko shi zaka ga shi ne yana ta yawo in kana son misali kaga a daidai nan gurin me price number din da yake nan gurin zaka jawo abun sai ya kai shi zuwa daidai gurin daga wannan hannun gashi nan zaka ga yana fito maka yanzu a daidai nan gurin price ya fara drop ne daga 1.1814 so shine amfanin shi misali in ka zo zaka dora TV naka ko SL naka sai ka saka sai ka price number din sai ka rubuta a wani gurin haka to shine wannan shi amfanin wannan dan tsinken ya nunawa price din da kuma date kaga misali wannan candlestick din gashi nan za ku ga line akwai wani miƙaƙe wanda ya miƙe a tsaye haka akwai kuma na kwance shine ya fito da price wanda ya miƙe a tsaye kuma yana fito da date ne misali wannan candlestick din ya fito ne yau 27 August karfe 6 haka ne 18:05 karfe 6 kenan da minti 5 wannan candle din ya fita so shine amfanin shi wannan line na tsaye na kwance kuma zai fitan ma da nan bobo so shine shi kuma wannan na view wannan mai F din kenan shi kuma indicators ne zamu zo magana akan shi in aka ce ka je ka dauko indicator kaza aka fada ma sunan sa misali aka ce kana dora ana so ka dora moving average ko bollinger ko macd ko stochastic ko rsi duk dai ga sunan indicators ne a ciki to wannan F din zaka danna in ka danna ta za su fito ma sai ka zabi wanda kake so sai wannan tambarin dollar din shi kuma in kana so ka canja wannan din me yake da suna me yake irin dai abin da kake so kai trading misali yanzu ina cikin chat din euro usd ne sai nake so in koma gbp usd ko gbp csh ba sai na koma nan na danna chat na danna waye ba kawai ina danna nan za su fito mun kun gansu sai in zabi wanda nake so zai mai dani direct cikin wannan so bari mu koma kan euro usd din mu okay sai kuma wannan mai dan tambarin nan haka mai cycle din nan shi kuma abin nan ne time frame ne lokaci ne na kasuwa misali za ku ga akwai M1 M5 M15 M30 H1 H4 D1 W1 monthly to M1 din nan yana nufin wannan candlestick din wa'annan za ku ga da baki da da baki da wannan farin sune candlestick sune yanayin price din da yake moving a kasuwa so kana so kaga duk bayan minti da idan na shiga M1 duk bayan minti da candle zai kulli wani zai fito duk bayan minti daya so bari mu gani ba dai zai kulli yanzu kada ya bata mana lokaci so kun dai fahimci me nake nufi shi kuma M5 duk bayan minti 5 candle din da ya fito a minti 5 shi zai ringa nuna maka 15 minutes
kowane candle daya anan yana representing din minti 15 in ya fito sai minti 15 kafin nan ya kulli hope an gane dai sai kuma M30 shi ma wannan minti 30 sai H1 awa 1 H4 awa 4 D1 daily kenan duk candle daya anan yana sai yayi kwana guda kafin ya kulle wani ya kara fitowa so shine wannan gurin cycle din sai kuma shi wannan shine gurin yin order in ka danna shi zaka yi buying ko selling kake so kai to nan gurin zaka danna so sai abu na gaba ina tunanin shine yanda ake canja color na shi wannan candlestick din wani da yawa zai ga wannan color din bata yi mishi ba yana so ya canja so abinda zaka yi zaka danna wannan option din dake sama in ka danna shi sai ka tafi setting in ka shiga setting sai ka yi ƙasa zaka ga colors na sai ka shiga in ka shiga na farkon nan zaka ga yanzu yana kan black and white ne sai ka shiga sai ka mai da shi costume background dinka muna da background kala biyu akwai baki akwai fari in kana so zaka iya barin shi a baki in kana so zaka iya mai da shi fari so barin mu bashi a fari okay grid din nan za mu mai da shi fari misali zan dan sassa ita ne yanda ni nake amfani da shi so in mutum ya ga irin nawa ya mishi sai ya bi irin procedure din da na bishi ma sai ya mai da candlestick color din shi irin nawa in kuma yana son wani kalan daban daddai ga inda ake shiga nan sai ya zo ya canja bar off shine candle ka farashin da yake kaiwa sama candle din da yake tafiya zuwa sama kenan shine sai mu sashi a misali blue va down mu sashi a red bull candle mu sashi a green bear candle mu bashi a red so iya abubuwan da aka saita kenan sai ka danna done kun gani sun canja so ina ga kamar wannan da ya dan fi kyau ma fiye da wancan wanda yake a baki da farin sai wannan za ku ga akwai wani dugo haka gashi nan mu ta 15 minutes kun gan shi ga wani layi nan ku ringa duba abin nan da yake motsi kun gan shi to wannan abin yana nufin rana daya kenan kullun za ku ga wannan candle din ya fito a wannan wannan layi-layin dugo-dugon nan ya fito to yana nufin ranan jiya ya kulli sabuwar rana ya fita yanzu kun ga wannan candle din da suka fito 15 minute ne duk candle din anan minti 15 yake kafin ya buɗe so wannan duka a ranan yau ne an gane ai daga nan kuma zuwa nan abin da ya faru a kasuwa ne jiya wasai kuma magana na gaba yanda ake yin order da yanda ake saka TV da yanda ake saka SR za ku ga su ne akan list so yanda ake yin order dai kamar yanda na nuna muku shine nan gurin wajen kamar dan littafin nan da floss a cikin shi to nan zaka shiga kai order sannan a forest akwai abin da ake kira take profit da SL su ne muke gajarcewa mu ce TV ko kuma a ce SL take profit misali sai ka zo ka samu price a daidai nan gurin nan da ka samu price a daidai nan gurin kana son ka shiga amma kuma maybe kana da wani uzuri da zaka tafi ko wayan ka ba charge ko dai wani abin zai faru so kuma kana so in price ya zo daidai nan gurin kana so ka fita a wannan trade din so shine zaka yi amfani da take profit misali in ka zo ka shiga bari mu gani sai ka zo ka shiga anan misali sai kai vai da kai vai baka kusa kana so in price din nan ya zo daidai nan gurin ya daukan ma TV dinka to a lokacin nan da zaka yi vai din a lokacin da zaka yi vai din akwai inda zaka shiga kasa TV da SL dinka misali za mu shiga nan kamar za mu yi order kuna gani akwai nan gurin da yake da ja din nan shine SL gurin da yake da blue din nan shine take profit so misali misali bari mu gani let's say ina so in saka daidai nan gurin a matsayin SL dina cewa in price ya zo daidai nan gurin to trade dina is invalid na san ba shi da kyau kawai abinda ne analysis akai ba daidai bane ba to kawai ya rufe min da asara haka kuma idan kuma ya taho ya zo daidai nan misali ina so ya dauka min TV to da nake so na dora SL dina a daidai nan gurin sai in dauko wannan dan tsinken gashi nan sai ka zo daidai nan gurin me pricing da yake kan wannan 37980 okay to tunda tunani muke yi price din zai soka har ya zo daidai nan so kaga sale zamu yi kenan ba vibe ba so bari mu rufe wannan vibe din sale zamu yi a daidai nan gurin stop loss din mu
zai kasance a nan kenan ko 37H90 sai ka shiga na gurin sayar ga gurin rubuta price na zaka yi dan na kan plus din nan lambobin sai su fito ko sai ka gyara wanda aka gyara 37890 haka ne so ban kofo TV ba amma dai ba matsala ko kuma bari mu kofo zamu nuna inda ake editing din daga baya take profit din mu mun ce muna so mu saka shi kamar a daidai na 37260 sai mu shiga order 37980 shine muka ce a SL ko 37260 muka ce shine a matsayin TV din mu kawai sai mu danna sai gani so haka ne yake saka TV da SL SL din ma ina ya hawi inda ya fito ba okay ya fito so ka riga kai order kina cewa an price din nan ya fashi nan gurin ya tafi har sama misali ba wai analysis na akai ba misali in ya fashi nan gurin ya tafi har sama nan to na san wannan trade din uptrend da aka gaba dai so in ya je daidai gurin kawai ya kulle min da asara so shine kamar da wani misali zan ba ku ne kamar mutum ne yana da gida sai gobara ya zo ya kama to a kasuwan forest in gobaran nan ya kama gidan kana da daidai gurin da zaka iya iyakancewa ka ce gobaran nan inda ta zo nan gurin wutan nan bata mutu ba so kawai in ta zo daidai nan gurin bata mutu ba to ta zo ta ci iyakaye dake dakuna biyun nan to ta bar mu raguwa kawai ta mutu a daidai nan in kuma ta mutu kafin ta zo gurin to falallahi alhamdu haka ake so to shine SL so nan gurin shine TV din mu koda baka nan price din yayi drop yayi kasa yana zuwa daidai nan gurin zai kulle ma profit dinka so wannan shine haka kuma sai ka zo kai ka shiga instant haka misali bari mu tafi AUD USD sai muka ga wannan kawai sai muka danna sell kun sa TV da SL ba daga bayan ina so in dora TV da SL dina zan zo in kwafa SL din misali nan nake so ya zama SL dina 73245 so kawai sai yanzu in ja ta haka da ka dora hannunka akai ka jawo ta za ka ga ta fito ana na farko wannan good din shine rufe trade din gaba daya ka gani close with loss 0.01 sai na biyun nan dan fensirin nan shine gurin da zaka gyara ka sa take profit da SL dinka me muka ce za mu sa a SL 73200 sai ka jawo shi sai ka dana nan sai ka zo gurin nan 73200 mun dora SL kun gan shi ya fito da dan jajajen shi kun gan shi nan so wannan shine TV din mun sai muke so ya zama a daidai nan gurin 72326 sai ka zo nan ma ka jawo shi haka sai ka danna kan fence din nan 73249 mun kashi 246 ne ko 249 ne kawai tunda ba daidai bane ba shi yasa bi modify din nan yayi fari bari mu ƙara dubawa 72338 kaga da ai modify din nan ya dauki ya kawo ya fari haka so yanzu kuma ya kawo yanda in ka danna sai order is modified so kawai TV da SL dinka ya riga ya hau ina fata an gane yanda ake saka take profit da SL yawa sai abin da na manta ban yi magana akan shi ba shine order ta rabu kashi kashi akwai wanda yake instant ne akwai kuma wanda yake bai karasa gurin ba akwai wanda ya wuce gurin misali nazo na samu price a nan gurin sai nake tunanin cewa daga nan kawai kasuwan za ta yi kasa so kaga wannan instant ne kawai da na shiga nan sell zan danna da na yi sell na yi selling a cikin wannan kasuwa haka ne to kuma sai na ga sai kuma nake tunanin watakila nayi analysis sai analysis ina ya bani cewa price din nan fa sai ya zo daidai nan gurin misali kafin nan ya fara yin kasa to abin da zaka yi sai ka dauko wannan crossover din okay sai ka dauko shi haka sorry nan muka ce muna tunanin price din zai zo kafin nan ya fara yin kasa so sai ka zo ka danna wannan crossover din naka sai ka dauko shi sai ka dora a daidai inda kake tunanin price din in ya zo daga nan gurin zai fara kasa 73270 so sai ka zo ka shiga gurin order din nan sai ka danna market execution za ka ga akwai sell limit sai ka danna shi shine na biyu
ashina sai ka danna 73 me muka ce ni 73 to 70, cell limit 73 to 70. Kaga nayi order kenan cewa wannan market din yana tunanin zata zo hannan gurin kafin nan ta fara yin kasa. To koda waka nan misali ko da safa ne ko kuma ka fita aiki ko yanka zai iya daukewa kafin market din ta zo nan gurin, ka gani ka shiga zaka iya dora sell limit dinka. Da ta zo gurin kawai order dinka zata dauko sai ta fara yin kasa. A maimakon in ka shiga nan gurin misali zaka yi ta zama a loss ne, price din sai yayi sama har sai yaje can kaga loss za a yi ta baka kafin nan ta je can sai ta fara yin kasa. So kaga ka dora sell limit, da an zo daidai gurin kawai zata shiga ma da an fara kasa kawai cikin riba za ka ganka. To shine sell limit. Sai kuma sell stop. Shi kuma sell stop market ce take a haka. Mashinan kasuwan tana ta tafiya sai ta wuce gurin. Da ta wuce sai kace tunanin cewa market din nan fa wannan wataƙila analysis ɗinka ya baka cewa wannan first breakout suka yi ko kuma wani abu suka yi suka yi test din, amma definitely za ta dawo ciki. To sai kake so ka shiga kasuwa a daidai nan gurin, an gane ko a daidai nan. To kuma price din ya wuce gurin, to yanzu kuma sell stop za ka yi cewa in price din nan ya dawo yana zuwa daidai nan gurin, setup ɗinka ya zama valid kenan, kawai odan ka ta riga ta dauko. To shi kenan sai ka zo ka danna nan gashi nan sell stop. Ina fata an gane. Sell limit idan price bai karasa ba shine zaka danna sell limit. Sell stop idan price ya wuce inda kake tunanin zaka da selling ɗinka shine zaka danna. Haka ma yake a buy. Buy limit price bai karasa gurin da zaka yi buying ba, sai ka je kai buying ɗinka. In ya je gurin zai testing na order ɗinka sai ya juya da kai. Buy stop shi kuma price din ya wuce inda zaka yi order, amma kana tunanin cewa price zai kara dawowa gurin, misali ko wani abun nan gasu nan dai fatan da yawa haka. To misali ko W akai sai aka daga, so kaga an yi face leg kenan. In aka dawo aka kara testing na second leg din, to a daidai gurin odan ka zai abun nan, kaga price ya riga ya wuce gurin da akai buy, to sai ka dora buy stop. To haka ne abun yake abun nan. Na fata an fahimta. Na farko market execution ne wanda zaka shiga instant. Na biyu buy limit wanda in kasuwan ta je daidai gurin buy dina zai dauko. Haka ma sell limit. Buy stop kasuwan ta wuce gurin, to amma in ta je daidai gurin order na ya dauko. To wannan shine bambancin su. Ina fatan an fahimci karatun namu. Duk wanda bai fahimta ba sai ya tambaya zuwa gobe, insha Allah za mu yi kokari sai mu bashi amsa. Muna muku fatan alkhairi. Arewa FS team, ta ku ci. Mun gode, sai mun hada a karatu na gaba. Bissalam.